tashi sai ya ja ka sai ya kai ka gallaka. Ka ji budurwar ƙauye gallaka, gallaka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya, dole sai an shirya. Kawai na zo ne faɗa ma hawainiyarka ta kiyayi ramata. In ba haka ba wallahi zan kunna ma wutar da 'yan kwanan Kano da Kaduna ba sai suka shi ma wannan wutar ba. To bari ka jin gaya ma shiru ba tsoro bane fa, gudun magana ne. Kuma ina so in tabbatar ma da cewa ko kura ta sa alkyabba wallahi ba za a kira ta damusa ba. To shikenan mu zuba mu gani akan Farida, ni kuma zan nuna ma cewa linzami ya fi karfin bakin kaza. Tsaya. Wurin ka za ni ga mu Allah da iko. Na ji an ce ka tafi yammaci. Na je yammaci. Yawwa. Shi yasa na tafi. Na dan je yammaci. Malam Kalla. Ba kai mun mutunci ba. Kuma baka kare martaba ta ba. Yanzu saboda Allah da Annabi wani irin taimako ne ban baka ba. Lokaci ga ɗana yanzu kwance ba lafiya saboda gidanka, a ce in baka taimaka auren nan ya yiwu ba Malam Kalla sai kuma ka taimaka ya watse. Kar ka manta fa sanda ka nemi tawa kanwar na yi ruwa ne tsaki ne gabas ne yamma ne kudu ne arewa sai da naga auren nan ya haɗu. Na baka kuɗi rance baka biya ni ba, na baka masara, na baka gero, na baka dawa, na baka shinkafa, buhuna na baka sai da na tabbata auren nan ya yiwu. ka gama? Yau sai a ce ɗana Ka gama ni ma fa zan yi magana. to kai mana Haka dinga zuba kaman kurna. ya ba zan zuba kaman kurna ba. Aure ba daga Allah bane? To na ce daga kai ne? To yarinyan nan sarkin noma za a tilasta ta mata auren dole ne? Ba iyaye ba su ba da shawara? To na ba ta ce ga wanda take so. A ina ka bayar bayan Sarkin ina noma. komai? Ba bari ka ji fa. Ina jin ka. Bari ka ji. Ina jin ka. Aure da nayi na yarka kanwarka. Ina jin ka. Allah ya riga ya kulla auren ba kai bane illa kai ka zamanto hanya ne. Okay. Ba abin da kai. Ashe dai na zama hanya. Aikin banza. To amma baka zama hanya ba ai wani zai zama. Baka da ko sisin? Aikin banza. Da kuɗi na kai auren nan ba. Nawa ne? Ban biya ba? Ka biya wa? Ban biya Yaushe ka biya ba. ba ka biya ba. Kai sarkin noma. Ina jin ka. Wannan abun fa to kai ka je kai abin da za ka yi. Ka je ka yi. Haka ka ce? An faɗi. Haka ka ce? An faɗi. In ban kafa Ai wallahi ka ci dauri. Ba ruwa na da magana sarkin noman ka. Ka je ka ci. ni za ka tozarta a An wannan. tozarta ka. Da wannan yar taka. To ba Yanzu ga yaro na can kanta yana kwance ba lafiya. ƙarya yake munafiki ya je ya kwanta ne kawai ya tayar ma da hankali. Wani tayar da hankali ga abu ina ta Sha. gonar gyaɗar shiga ta nan da masara tana nema ta gagare shi. Shikenan ga Yaron da gaskiya ta yake bayyana. noma buhuna A da. saboda wata yawai ita Gallaka ko ta Gallaka. isa. Gallaka ko ta isa. Isawa. Ta isa. Au, to bata isa ba ta sa shi rashin lafiyar da kace? Ashe shari kai mai kenan. to yanzu bari ka ji ka dawo da hankalinka ka ji ni. Ina jin ka ubana. Bari in duka. Abin da ya faru ni da kai a baya idan ka manta ni ban manta ba. Ba abin da ya faru ba abin da zaka gaya ma. Don haka ina so ka koma gida ka daidaita wannan al'amarin ya dawo. Ina ce zaka ce in je gidan tambayi tarihi ne. Domin idan yaron nan Malam. nawa bai auri yarinyar nan ba to akwai matsala. Duk bashi na da taimakon da ne maka da kaza sai ka biya ni. Wallahi sai ka ban da iya. Har wata matsala ta yi to ka zama ubana kenan. Ba ubanka bane ni amma aminin ka ne. A da kenan. Aminta jakar uban aminta ta yanki. Da ka mori abin da Hasan aminta ta yi. wallahi na rantsi da Allah ka kiyaye ni. Yau ka buga mana. To kai Ita wannan fatanyar ka gwada ka ga in za ta zo jikina. Ba za ta Ni zo ne ba? fa sarkin noman gari. Zargin noma me? Nawa ka noma ka bani shashashan banzan shashashan wobi. Dan ina jin nauyin ka an daina jin nauyin. Ban so ka ji nauyi na amma na so ka gwada fatanyar ka gani da kan sai dai ka doki. Kana sarkin noma sarkin noma. Kunya fa ka dan dai Ko wani hada hanya na fasa yi da kai. Binan kar Allah isa ka hada. Ai ni dama ban bukaci a hadan ba. An banza fuska kamar babakakkiyar kare. Har ina yau kai in banda ma zamantakewa na rantsi da Allah da yanzu na buge ka. Ka ga mun rashin lafiya ya dade bai mutu ba. Sha kawai ka koma karamin yaro. To sarkin noma har kai ka kama isa ka zo ka tare ni ka ga mun wai magana gallaka. Gallaka Allah ya mata farin jini.
daɗi. Yawar. Allah sare na isa a aradu. Allah sare na shigi. Alaikum alaikum. Alaikum alaikum. Baba yana shigi ne? Baya nan wane ne? Ah baba. Ai gurin ka na zo aradu. Guri na gaba daya. A kwarai kuwa. Baka gane ni ba ne? Ana a hagigi iro ne. To oho. Yawwa. Abokin wannan. Kwarai sarkin gona ba? Sarkin gona ko? Kwarai ko baba. Na gane na. Yawwa nu ko? Madalla. Yawwa nu baba. Sannan Alhaji. Yawwa. Aunu lafiya. Ya jama'a. Ya himma. Alhamdulillah. To madalla. Ya iya Lafiya lau. madalla. Ya kuma damuna. To ya muka ji kuma da wannan taraddadi. Wallahi ga yana muna. To madalla. Kai abu dai bai daɗi ba a radu. Wallahi kuwa. Kwarai kuwa. To madalla. Wani abu aka yi? To wata ko abin da yasa na zo gurinka. Ko ba gaskiya? Na zo in nemi alfarma ne. A gurinka. Kuma ina fata za a samu don dan Allah ko? Allah ya sa wai. Yawwa. Bai ka kanti na ba. Yawwa. To wata abin da kai tafa da ni. Na zo ne akan batun dan gurinka. Wato gallaka ba? Ai gallaka ba an riga an bada ita. An bada ita. Awa kuma za a nemo wa kuma ha'ilan. Abin da nake so baba mu tattauna shi ne. Kawai na samu ita baban mahaifiyanta. Mun yi magana. Amma kuma har yanzu abin ya kishin yewa. To ita kanta abokina sarkin gona. Mun yi magana. Ya ce ai abin nan ya akwai matsala ba zai yi ba ya ce shi ya ita ta hakura ma sarkin gonan. Na ce a ba za a yi haka ba. Ya fari ni zan yi takanas ta Kano. Kwarai yanzu in same ka sai mu tattauna. To shi yasa yanzu na zo shaida Allah ina neman alfarma don Allah ka karkato akalan gallaka ya she yana son dan gidan sarkin gona har sai a daura aure kurun. A wancan bai dawo ba dama sun yi da wajewa idan bai dawo ba insha Allah ta ce ta haƙura za ta yi aure da shi amma idan ya dawo gaskiya ta ce ita da tana nan akan bakanta to kuma da Allah ya nufa mata mutum kabarinsa ne cikin ikon Allah kaga ma ana shirye-shiryen za ana so a ce su kawo su fito da yake matar shi ce kawai shikenan sai gashi kuma ya duro shikenan yarinya kuma ta ce to sai kuma dama duk komai da alkawari an yi kuma sai mu manya an muka haka to ai mun koya mata ne ma Yanzu to tana kwanshi a shan rai a hannun Allah haka ne to don abin da nake so da kai ka taimaka idan harkar sana kake so ma idan wani abu kake so a radu ni zan baka Amma tsaya ka ji fi sabilillahi zaman lafiya. kwarai kuwa Ya fi zama ɗan sarki. waɗansu ma suka shafi zama sarkin kanshi kwarai kuwa To yanzu to in ba zama lafiya yanzu irin koyar rikirkitattu na yara a rikicin yara da samari da yake faruwa idan an zo wurin kwatin ba za ku iya kashewa ba sai ku ce dole wannan wanda shi yake da ai ya kamata manya a san su da yankin magana na ainihi wanda dole in an yanke shi an san an yanke shi ka shi ba da wasa gaskiya ni kuma ba ni da irin yanda zan juya to gaskiya yanzu dai tana ka faɗa ka kuma maza su ne suke bada aure kuma su ne da aure ni ko yanzu wallahi ba zan iya tare shi ba To. mai gida na ba zan iya tare shi in ce mishi ya canza maganar da ya yi To, naji. kuma ita ma yarinyar gaskiya alhamdulillah tana yin da ya yi to naji wata ko tuna da haka ne mu dai aradu mun dai ga iri kuma muna so kuma mu ba za mu haƙura ba za mu je insha Allah za mu san yadda za mu yi za mu tashi gaba da roƙon Allah kwarai kuwa to idan matar ku ne in Allah ya nufa tunda kace roƙon Allah ne Yawwa. idan Allah ya nufa matar naku ne sai a baku amma in Allah ya nufa ba matar ku bane kaga ai riga amma to madalla yawa ai to nagode madalla madalla ba shi sauki ni ma ina nan ina mishi addu'a to madalla wallahi ina mishi addu'an samun sauki To, nagode. shi ma dana ne kwarai kuwa yawa don to kuma aure wai Allah ubangiji bai bashi ba ai ban fasa akan dana ba to ya za a yi to madalla amma da duk Allah a duba magana to sai an juma hai da gobe hai da gobe madalla hai da gobe madalla yawwa na aje miki man shanu saboda na san kai ma bukatun shi sosai kuwa to a radu ai kin man shanu hai sai aka yi bako to sai ya anta na she to tun haka ne aje miki kindirmo gaskiya ne to kindirmo ma hai bakon muna tare da shi sai shaida Allah dan dama mata fura to sai tashi amma har yanzu ma ba za ki rasa wani abu a gure na to ai da bai kamata in rasa ba ba za ki rasa wani abu ba to amma dai babu nono kwarai kuwa ai sai an koma an samu nonon nan dan kwanshe bayan an ce ba a rasa nono a riga kwarai kuwa to don haka dole mu koma a samu nonon da yanzu kina nufin za mu koma tare da ke ai dole to ai gashi kuma muna kusa da gari ba za mu je can gidanki ba
to zaka ya za a yi a kawo mu to yanzu da ke san wani abu Eh. dan kwashe ne dan ki gani kwashe bari in faɗa ma abin da ke tafa da ni to ai ni ma ba haka nan na taho ba ke ma da man akwai abin da ya ɗauko ni ya kawo ni to ina jin kai ka san rikicin da ke faruwa tsakanina da mai ɗakina kwarai kuwa to abun kunya ne kullun ɗan nan namu na ƙara girma yana kallon mu iyayen shi muna faɗa gaskiya babu daɗi to sai na yi dabara irin tamu yawwa sai na yanke shawarar in ɗauke shi in tura shi gabas karatu kafin ya ilimi ya dawo daga ni sai ita a gidan duk yadda za mu yi mu sasanta kanmu mu sasanta to lokacin da zai dawo muna fata ya same mu mun ɗinke gidan haka ne kaga lokacin shi ma kuma yi hankali to ba nan gizo ke saƙa ba ina jin kai a matsayina na sarkin noma ɗana zai tafi karatu ya kamata ya tafi cikin mutunci da salama kwarai kuwa in haɗa mashi duk tanajin da ya kamata to yanzu duk abin da ka sani na ɓangaren abinci kamar yadda ka san gadon gidanmu ne an gama da shi amma akwai ɗan abin da ya kamata ya rike a hannu kamar sanda ningel ku kenan fulani to yan kuɗi da idan muka je sai a ba malamin sai ya aje mishi ɗan sabulun wanki ɗan kaza duk in ya taso sai a rinka cira cikin kuɗin shi ana bashi to inda matsalar take kaga damuna muke har yanzu abinci bai gama zuwa gida ba yanzu ma ya fara zuwa yanzu ya fara zuwa kwarai kuwa to ba kuɗi na zo ka ara mun kuɗi ne in ka ara mun kuɗi ya tafi idan abinci ya zo muka sayar da abu sai in zo in biya ka kuɗinka ka san mun saba yan ranci ka ranta ina ranta kwarai kuwa to wannan shi ne to wata ko ina sarkin gona take ina jin ka wani hanzari ba gudu ba ko ba gaskiya ke san da ni da ke duka ɗaya ne shi wannan haka ne yawwa to abinda nake so da kai insha Allah za ki samu yawwa to amma dai ni gudu na kurun in ba ki kuɗin nan ki je ki kai ma matanki a'a saboda ni saboda yaro zan yi saboda yaron ka yaro na ce ko ba gaskiya to amma in baki kuɗi ki je ki kai ma washin azababbiyan matan taki ta kwashe kuɗi ta yi ta amfani da shi kuma ke ba za ki ce mata komai ba har da ka bata min rai to ya zaka ce in ba mata wannan in ba ta kuɗi to ai ni na ga abun ne a radu sarkin gona sai in ga wannan matan kamar yayi maka da baibayi ne ha to idan ba yayi maka da baibayi bane a radu hai to dole ne a ce hai sai duk abun da zaki yi sai kin abun ka sa dole sai na ci furan nan zan ji sauki to kishi ina jin ka to dan ba ni guda mana ne ma in shi ko kwarai kuwa waye kawo ni she baka ci a gidanka ba a to ai wancan an dama ne kwarai wannan kuma ai na sarkin noma ne kwarai kuwa to ai da ni da kai kuma ba fulani kenan fulani sarkin gona ka kawo kuma za a ci tare da kai to ya za a yi wannan salon ruwa ne a guda ɗaya sarkin gona sai madalla ai wancan an dama ne kana ji ina jin ki gaya min yaushe zan samu kuɗin nan gobe dai zai tafi gobe zai haba sarkin gona hai da kin faɗa min tun kafin gobe a radu gobe ana gobe ai ni ma na ɗauka zan samu kuɗin ne to da ban samu bane dole ta sa na zo gurinka kuma ka san ba zan je in tona asiri na ba gaskiya ne a waje ba daɗi to yanzu abin da nake so da ke sarkin gona ba matsala yanzu tun da haka ne ki tafi gida kowa ya tafi gida ni ma zan tafi gida zan je in yi kokari zan yi buga duk abin da yake na ko yanzu ne ya dashe zan dawo idan za ka dawo kakka manta da nono na to shi kenan sarkin gona ba matsala tun da ma za ka dawo na fasa cin to aje amma dole kar ki aje inda matanki zai za ta gani da wallah bari ka gani idan ka ya nuna ma sarkin gona akwai dabara madalla a gaida gidan to madalla a gaida kowa madalla sai na ganka madalla na gode madalla yawwa
malam alhamdulillah ai sai ka ji ni'ima kawai ta ko ina a radu damuna to ya kan kama a'a wa alaikum salam malam iro ya jama'a ya himma ya kujiba ya neman na halaliya to ya damuna kuma alhamdulillah to ya almajirai mu ne almajirai to masha Allah ya dabbobi ai mu ne dabbobi ala gaba madalla yawa zannu a radu ai ina cikin sauri ne zan ya shan gonan sarkin noma kwarai kuwa saboda akwai zanshen da yake shi min ciwa kwarya a radu shine nake so mu je mu tattauna to masha Allah kwarai kuwa madalla yawa madalla yawa amma in ban da abin jauro malam iro ya ce su ne dabbobi to amma dai kam dai to dan ya ji na ce ni ne almajirai kuma shi kuma zai ce su ne dabbobi to amma dai ya dai sai wannan Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai Aisha. alaikum salam ala gaba ta malam yiro kina shige kai ne hanya a radu kuwa wallahi madalla masha Allah a kin ganna gurguje kwarai ko na kana tafiya da shanu sun wuce ta sha to masha Allah na sha zamu zo kana gama ta tsoro da ke a radu sai bi su lafi masha Allah madalla sanda iso to madalla yawa sannu yawa sannu madalla alhamdulillah sanda zuwa madalla ina muni lafiya lau ya jama'a ya himma kuma alhamdulillah to ya lai to suna ma ta ba su hakuri ya almajirai mu ne almajirai ka sai wallahi ya dabbobi ai mu ne dabbobi kwarai kuwa madalla malam irma da ba da tabargaza malam iru ala gafata na'am ina jin ka to wato kokin ganna shi ke sauri ko ba gaskiya ko anan gaskiya ne to abun da yake tafa da ni to shi yasa na ce ba za ta fi kewa ba na sai yara su bushe masha Allah na to akan batun sarkin noma ne ko ba gaskiya sarkin noma na can bayan gari kwarai kuwa masha Allah ke san da ni da ita sarkin noma to haka muke a don da ya gan ku dama ya san kwarai kuwa to bashin abokantaka akwai aminantaka ko ba gaskiya yawwa kuma duk abun da na yanke to haka ita ma sarkin noma za ta yanke wannan gaskiya ne kwarai kuwa to wato algafa ta malam na'am ban sani ba ko kina sane da wata magana kuma dai baka sane yanzu abun da nake so kina ji ko masha Allah na zo ne akan batun ita sarkin gona sarkin noma yawa ai duka ɗaya ne da sarkin gona da sarkin noma to madalla to kin san cewa batunta da mai unguwa saboda dan gidan sarkin noma mai unguwa kalla kwarai kuwa yawa to kin san ita yaron sarkin noma tana son yan gidan sarkin mai unguwa kalla Allah sarki to ita gallaka ba gallaka kwarai kuwa to abun da ake faruwa ita kalla ta ce ba za ta ba yan gidan sarkin noma yarinyan shi ba to kwarai kuwa ai sama al'amari kuma to abunda nake so da ke ni na zo musu ta bayan gida ne saboda ni ba zai yi buwa ashe ina ji ina gani da sarkin noman nan da mu duka ɗaya ne kuma ke sani fa idan har muka zo muka taho da shanu muka zo muka yi zango anan kin sani cewa duka gonakin shi nan muke yin rani kuma inda muna ma zo ishe muna to kuma kin sani cewa idan aka zo kakama duka abin shi mu yake ba muke ba shanu kan mu kwarai kuwa na samu labari to saboda haka abinda nake so algafa ta malam masha Allah ki mun aiki a roƙon mu Allah yanda za a samu ajiyo kan wanshan mutumi kan ita malam yau mai unguwa kalla masha Allah yawwa ya zama to shi ba wanda zai ba yaron nan sai a gidan sarkin gona ne na fahimce ka dai kana so a roki Allah yawwa domin yoman shi mai unguwa kalla saboda yarinyar na samu labari tana son yara tana son shi to yanzu wani abu ya biyo baya kenan to da yaddan Allah za mu roki Allah kuma Allah ba a mai dole zai amsa mana kwarai kuwa mun ga Allah bai biya mutum bukatar shi ba to ba a roƙe shi ba kwarai kuwa to amma ya kwantar da hankali sai dai aikin fa babba ne aikin babba ne hakika to a dan yi mana haƙuri saboda za ka kawo shanu guda biyu da dan Allah in dai aka kawo yau Allah gafarta malam idan shanu 10 kika she zan bada aradu sai in bada ai zaman taron ke kwarai kuwa zaman taron ke kuma idan ba jimin kike so bana bakwai aradu sai in baki kuma karsana na ma akwai tana da shigi aradu sai haɗo miki da bijini bana bakwai da karsana din masha Allah ba komai bi ma sun yi ya isa ko bi sun isa to ba komai dan Allah to yaushe za ta she mata a zuwa daura aure kullum to ai ka jira za mu roki Allah muka roki Allah da dan Allah an dade kwana 3
to madalla kenan kwana uku da dan Allah ai na dauka zaki she mun kawai yanzu ina koma zai zo ta she abun nan a radio ko ai zan wannan karka damu to an dade kwana uku to ba komai to zan koma to masha Allah wallahi ai kokari to masha Allah ai kokari yanzu idan na dawo muka dawo daga yamma daga kiwo to duk abin da kai na zaki ji to ba ko in dawo ko kuma ki ji sako to ba matsala madalla nagode zan tafi madalla to a gada almajuran da dalibai gaba daya madalla ba zan tafi Allah to yawa sauka lafiya to masha Allah ga da iyali madalla yawa kai nagode ai kamar dai ne nake gaya miki akan maganar karatu sai kin jajirce kai maganar dai karatun da kin gane baka ji gargadin na maka ba ko kace baka ji gargadin na maka ba ko a maganar karatu ne muke yi nake ci mata karatu a ina anan zaka zo ka mata karatun boko assalamu alaikum ina ga ma wa alaikum assalam wai na ya naji ana maganar gargadi ne ana gargadi akan me za a yi akan ta ake yi kana nufin ka ce kai ma neman ta kake yi ita ce dai wai ya kuke min haka ne kaman ya da zaran kawai na ce ina son mace ko kowa sai zai ce yana so to dan Allah ya rage mana so to abinda nake so duk dan Allah ya shiru ka ji ba son ku take yi ba dan haka ku yi hakuri kawai kai ma kai ne take so shiru ka ji ina ce mutum ɗaya dai zan aura ko ni ba mutum ɗaya dai zan aura ni ba to na riga na zaɓi wanda zan aura ni kika zaɓa ko ɗaya dai zan aura na riga na faɗa gaskiya ne to saboda haka ku yi hakuri tunda kuma ba ku fahimta ba yanzu ta fahimtar da ku Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Farida. Ko wuce. Wai me ta zo ku wuce? Ni zan tafi. Sai an jima. Kai ya shanye ta. Shikenan. Wannan dai haka nan dai ba za ta bi shi ba. sai an jima haka nan dai ba za ta bi shi ba ya shi. Kai dan binnin nan. Dama kai ba ta kai nake yi ba. Kaga kai yanzu duk inda na je kawai shikenan da na je ina son mace sai ka je ka kama su dama tuntun na je da ina zargin kana ita ce ashe itan ce sai yanzu na tabbatar da haka har gulma an kawo mun an gaya mun cewa kana neman ta amma ban yadda ba sai yanzu da ido na ina neman ta mana kai dan gidan sarkin wa ake cewa amma me madora ni ko ni mu in dai dori ne tun daga kan kakana madori ne tun daga kan aka zo kan kakana aka zo kan mahaifina aka zo kaina ni ma na gaji dori kuma na dora mutane sun fi 1000 dan haka gyara samun sa'a ni ba kai bane a gaba na domin na san ba sai sarkin marina ne da dan gidan sarkin marina kake magana a gari ni nan duk wanda ya ganka ai kai ma a nan kake ko da tun zaman dauriya kalla dan haka ni kalla na gani fa ni me gani me na gani kwa kalla dan zamani gaskiya abokina da yazo daga binni ni ban da wani ma abin da zan gaya maka saboda na san ba san ka binni tun da ya buje ku a can ba zan ya buje ku a can lokaci ba dole ku dawo nan lallai akwai fa rigima fa a yanzu ta da rigima a gidan a garin nan fa shi ba mu ga ban haɗu da shi ba na baka kuɗi rance baka biya ni ba na baka masara na baka gero na baka dawa na baka shinkafa buhuna na baka sai da na tabbata auren na yayo ka gama yau sai a ce ɗana ka gama ni ma fa zan yi magana to kai mana Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya dole sai an shirya akon a tashi sai labari gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama